muna son ganin ma'aiki kuma muna salatin ma'aiki bakin gwargwado. Muna so mala ya daɗa harzakar da mu akan wani ɓangare ko kuma ci gaba da salatin don son mu ga ma'aiki. An gane ko? To shi ganin annabi alaihi salatu wasalam dace ne kuma da riƙe ƙaunar annabi a zuciya. Nan cikinmu ta ɗauro ba wanda zai taya cikin dare irin kuka, yana kukan da ike yi na ga manzo Allah ne. An gane. Abubakar Saddiku idan dare yayi sai rinka murƙusoso yana haka ina kuka, sai hantarsa ta soyi ƙanshin ta ibaza makota. Rannan annabi ce da wani zogun manzo Allah ce, ya ma'aikin Allah ka ce idan makoci dafa abinci ya kokari ibe makoci, to Abubakar in yi dafa nama baya ba mu. Kaji abin da ya ce, sai ya ce a'a Abubakar din ya ce nama ya ce to ya aka bai baku ba, yace gaskiya baya ba mu, kanshin duk zai cika makotansa amma baya ba mu. Yace to in ka ji kanshin ka shiga, in ya tambaye ka ce ni na ce ka shigo ibaka naka haƙin. Makoci yana da haƙi akan makocinsa. Rannan ya ji kanshin ya bazama gidansa, yana bin kanshin da hancinsa ya shiga gidan Abubakar Saddiku. Yana zuwa sai ce Abubakar yake tambaya, sai aka ce yana wancan ɗaki. Yana shiga sai ya rinka jin kanshin a ciki, har san da yake waya ritsa shi yana cin. Nan ko ba naman bane, hantar Abubakar Saddiku ce take soyuwa da zuciyarsa akan san manzon Allah. Yana leƙa sai ya ga mutum yana murƙusoso ina ya Rasulullah ya Rasul, ce a'a. Kawai sai Abubakar iga mutum yana sansana kirjinsa, yace a menene? Annabi ne ya ce ka ban naman. Yace wani nama? To in ba naman zuciyarsa zai koyi bashi ba, me zai bashi ko? To shi isa shi kaunar annabi sai ka ɗauke ta da muhimmanci ake ganinsa. In ka ɗaukai abin da muhimmanci a ranka ka dasa shi a ranka, to hakika za ka ga manzon Allah cikin sauƙi ma za ka gan shi. Idan ya zo ma a baƙi to kana da aikin da Allah baya so, dan za ka iya ganin sa ya zo a duhu. An gane. Maimakon ya zo ma balarabe dalle ne, sai ya zo ma ya baki haka, kuma a ce ma ga annabi Muhammadu. Shi kuma ya ce wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, wanda igan na a bacci ni ya gani gaskiya ne. Wancan ya ce wa man ra'ani fil manami fa sayyarani fil yaqazati fa inna shaytan la yatamathalu bi, wanda ikwanta akan shimfiɗarsa iganni to ni ne na zo ma a ƙarar iganni ba a bacci iganni ba. Shi dan baya misali da ni yaje ice ga annabi Muhammadu bai isa ba. To kaji abin da ma'aiki ya ce. Saboda haka zan ba da wani salati wanda duk kun iya shi nan, in an zo bacci ake karantawa a tofa a tsakiyar tafin hannu, sai a mutsuka ida da niyyar Allah ya nuna ma manzan Allah. To Ibn Jauzi wani malamin hadisi ne na manzan Allah, ya ce in har kana wannan, ice shi dai a kansa wallahi duk sati sai ya ga annabi, duk sati sai ya ga annabi. Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu i faɗa cikin Kashiful Ilbasi, littafinsa ne. An gane. Ice wannan hadisi da Ibn Jauzi ya faɗa, saboda shi babban malami ne na duniya da hadisi, a baya aka yi shi dan yawa fati wajen shekara 800 da wani abu. Dan idan Sida Abdul Qadir izo ya zauna, sai shi kuma yazo ya zauna a nan ga kujerarsa, shi kadai ne yake yawan kujera bayan Sida Abdul Qadir. Kudubi ne na zamanin kuma gashi malami. Idan Sida Abdul Qadir ya ce yi hadisi sai ya ce da Ibn Jauzi ai haka yake, ko ya ce aishe ai haka ne. Kaga ya san wannan mutum malami ne. An gane ai. Shi kuma gashi kudubai ne shi Sida Abdul Qadir, amma idan yayi karatun sai ya nuna wancan almajirin nasa, saboda ya san wancan kuma tafi ne akan karatu. To sai shi Ibrahim yake cewa an gane abin da Ibn Jauzi ya faɗa, wallahi haka ne, ya takaita. Ni wallahi kullum sai na ga manzon Allah, shi kullum ma yake ganin sa in ya karanta wannan salatin na ma'aiki.
kuma kowa ya san shi, amma kawai babban abin da mutum zai yi ya karanta a tsakiyar tafin hannunsa in yi zo kwanciya. Ana karantawa 41 ko 21 ko 19 ko 11, wannan duk mutum ya samu dama shi zai, kuma amma ya karanta salatin baya son ladan, hadiya ga manzan Allah, iga manzan Allah. Su aka suke yi, ka sani in sun yi abu zai ce to gaba ɗaya muka bai annabi, mu ba ma son ladan, Allah ka bashi. To in ka faɗa haka ba za a ɗauki ladan da aka bai manzan Allah a baka, a ɗauki ladan ka a baka, sannan Allah ya ɗauna sa i baka. To ka san wayo ne da wa'annan su waliyan, su haka suke yi. Mu ne kawai in kai sai ka ce Allah ya ban ladan, to su sun bawa annabi, wanda kuma tukuici Allah zai kawo musu tunda sun bayar. Ka san kai kyauta za a baka tukuici ko? Don wannan duk hadisin manzan Allah ka duba, in dai kai kyauta ba a baka tukuici ba ma ya halatta ka fasa kyautar. Haka manzan Allah ya ce, shi ne yake a rubuce. Dan an kama manzan Allah kyauta sai ya ɗauki tukuici sai ya bai wannan ikama ya ce ungo tukuicin yayi, ya ce eh da ka ƙara da yafi. Sai annabi ya ƙara, yayi, ya ce to ka ɗan ƙaran ka ɗan yi sake ƙara mai, yayi, ya ce to yayi, ya ce to ka ce da wannan ya aiko ka na gode, wannan naka ne. Ije ya kama ya ce to kai sai aka yi ka karɓo ɗaya daga cikin ukun kuɗin abu kamar yamma da rabi, sai ka annabi, sai annabi ya ɗauki adadin wannan ya ce to ina ganin baka da ba, sai ya ƙara mai, ce a'a shi ya ce da ni ai ba sai ya kai ba, kuma yanzu ka ban wannan ya zama daidai kuɗin abin da aka kawo ma kyauta kenan. Sai ce to wannan ni na baka kyauta ne saboda Allah, wannan ya aiko kama kakka gaya masa, wannan kyauta ce ni da kai na baka, an gane. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda su bayan Allah su ne mana hikima, su ne mana dabara, to ma Allah ya sa mu koyi da su. Shine kai haka, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, sai ka tofa ɗaya kenan. Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, sai ka tofa biyu kenan. 41 ko 21 ko 19 ko 11, an gane duk wanda kai yayi, amma da kudurce Allah ya nuna fuskar manzon Allah a tare da kai, don Allah da za a dace, an gane. Allah samu dace, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma Allah ya amince mana, Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya nuna mana manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya, Allah ya bar mu da imaninmu. Malam sai a mana addu'a. To jama'a assalamu alaikum. A sakamakon irin muna tsintar kanmu a cikin ƙasashen kafirai haka, misali kamar cikin Lagos ko Port Harcourt, to gashi lokacin Kirsimeti ya kusa, kuma suna sha'awa su sun yi abinci misali sai a makotanmu ne wannan musulmin bari mu ba su, domin sun san haƙƙin makwataka kuma mu sani kuma mu a gadawa, to amma wani ɓangare sun fi mu. To malam ya halatta cewa idan an ranar suka yi abinci da ƙaton cinyar zakara sauransu suka baka, to ba kawai kawai za ka lamushe ne ko za ka ce a ya tattara baya sallah, ya yi annabi Isa ne kawai ba za ka ci ba. Assalamu alaikum. An gane ko? Gaskiya ne, wato akwai ahalul kitabi masu bin addinin annabi Isa, wanda su sun yi akadin cewar Isa ɗan Allah ne. Marabanmu da su muko mun yadda Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, an gane ai. To idan ahalul kitabi mai riko da attaura ko mai riko da injila yana kansu, amma ina da wancan akadin, to kamar inda ita tambaya, idan ya dafa abinci ya baka, za ka iya ɗaukar wannan abincin ka ci. Idan iyanka ya baka yankan, za ka iya ɗaukar ka ci, wato nama kenan, an gane. Me kwan a ce abin da za a ci nasu kawai shine wato kayan marmari ko kayan abinci, amma bar da fannin nama, saboda me? Saboda akadinsu da aka sani, an gane. To a wata ruwaya duk abin da suka yi ma'amala da shi, in dai ahlul kitabu ne, to za ka iya ce amma kakka sa hannu ku ci tare da su, ko dai su baka ka ci, ko su ci su rage ma kana gu ɗaya ka ci, amma kakka sa hannu kana ci suna ci.
sai addininsa ina shi zuciyarka, amma ko su baka ka ci ko kuma su ɗauka su ba ka ci, duk wannan ya halatta. An gane in dai ahalul kitabu ne suna riko da attaura da injila, an gane ai. Yawwa waɗanda ba a cin yankansu su ne pagan, masu bautar wuta wanda suka ce su 'yan kallo ne, in an tashi alkiyama suna kan katanga. Idan annabi ne da gaskiya su bi shi, in isa ne da gaskiya su bi shi, in kuma duk ba su da gaskiya dama duk ba su yarda da su ba. To wadda ma ka ci, to wa zai tashe ka kuma ka ce baka yarda da kowa ba? Kaga ai hauka ne ko? To wannan shine a takeice, an gane ai. A waccan ruwaya kuma an gane aka ce annabi alaihi salatu wasalam ya ce kada ku ci abinci ma a akushinsu ko a wani abu nasu sai in babu wani ku wanke shi sannan ku ci a cikinsa. To malamai suka ce idan an ɗauki wannan ya aiki, to in suka yanka ba za a ci ba sai dai idan abincin da ba yanka ba ne, an gane. To kaga ya rabu gida biyu kenan. Saboda haka duk wanda ka ɗauka akwai hujja daga manzon Allah ka iya amfani da shi. In ka ɗauki wancan shi kenan, in ka ɗauki wannan shi kenan, ka hutar da kanka, an gane ai. Allah samu dace. Kuma kamar yadda Malam ya faɗa shi yallaɓai, saboda gaskiyar magana mu haƙƙin makotaka ne muka yi rauni da shi wallahi. Su dai ka ba musulmi ba ne, amma kai makotaka da su za ka yi mamaki. Duk abu sai sun jibgo sun aiko ma da shi gida, sai dai kai ka kyamaci addinin, suka ce wa'annan ai ba su da addini mai kyau, an gane, ka rabu da su. Wanda siffa ce ta mumini gaskiya. Mumini ne ike ɗaukar abu ya miƙa makoci. Annabi ya ce nan mutum 40 makota ne, nan 40 makota, nan 40 makota, nan 40 makota. To idan ka fahimci cewar abin da kai ba zai ishi nan ɗin 40 ba, ba zai ishi nan ba, to ɗauki nan ɗaya ka ba su, ka sauke nauyin haƙƙin makotaka. Ma'ana wannan makocin miƙa masa na dama, ka miƙa na gushi kenan, Allah ya sani ba za ka iya ci da su gaba ɗaya ba. Amma zamanin annabi alaihi salatu wasalam ai ba zai yiwu kana da buhun alkama a gida ba, makocinka bai da kwano 5 ka kwana lafiya, kai ba za ma ka iya ba a takaici. Yanzu ko kana da buhu 10 makocinka bai da kwano 2, to kaji ma baccin mu har da mun shari zai to kaji ko, to kaji kaga ai bai kamata ba ko. To kuma annabi ya tara sabai ya ce wai wannan kayan abincin kuna so ku zubar ne ko za ku yi amfani da shi? Ya ma'aikin Allah za mu yi amfani, ce to ku biya yan uwanku musulmi, shi ne amfanin ku. Ko na bawa shi za ku tara a gun Allah, musamman ciyarwa ba abin da ya fi ciyarwa a gun Allah. Ka dafa abu hanjin da ike da yunwa ka kosar da shi, wallahi buka gina masallaci. Ka san ko yaya masallaci ba ɗakin Allah ne, ka ce ka yi masa. Wannan kuma wani mutum ne, hadisul qudsi, wanda shine babun ciyarwa farko a na Buhari. Allah yake cewa ya kai bawa na baka ci da ni ba, gashi ina jin yunwa. Sai ba ya ce a ubangiji kai ne ubangiji halittu baki daya, za a ciyar da kai. Ce a baka gane ni ba, bawa nawa ne yana jin yunwa, baka ci da shi ba, da ka ci da shi da ka samu abun aguna na ajiye maka, da ka zo zan ce ga abun nan. An gane, bawa na ban da lafiya, bawa na wane dan wane bai da lafiya, baka je ka duba shi ba, da ka je duba shi da ka same ni a gunsa a zaure, sai dai baka zuwa. Shi sa annabi sai yake kwadaita wato ga da Allah ya ce tafiya duba mara lafiya kana kan hanyar rahama, kana zama ka dirme cikin rahama kuma gaban Allah. Amma gashi bugun dan uwanka ka je ka duba shi kawai. Annabi ya ce da ka je ka dau hannu ka dora a fuskarsa, sannan ka dora a hannunsa. To yanzu zamani kan ma ka dora ma hannu a fuska, ka je ka ya kai mutu a ce kai ka zo kai. To a haka ne, ka san zamani idan ya canja, zamani ba mai maganin. Wancan su a zamanin annabi ne, ko ta faru za a iya zuwa gun manzo Allah a ce a kaza ne, isa magana ta kare. Yanzu ko kana yi ma an ka taba a ga ya rikice, sai a ce ai tunda wani izo ya dora hannunsa a fuskarsa sai ya rikita shi. To kaga ma wannan ba zai yi ba a takeici, saboda abin ya rikice. Kawai in ka je ka duba shi ma kana daya, in Allah ya sa da ihsani kai maka taso. Annabi ya ce dubo mara lafiya mafi alhairi saurin tashi da gunsa. Ya jikin Allah ya baka lafiya, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya sauke, to ga wannan sai ka tayi sai kai tafiyarka. Wannan shi ake so.
kar ka je ka damar da surutu, shi abin da ya dame shi daban, kai kuma ka je mar da surutun da baya so. Ka san mara lafiya, in dai mara lafiyan ne su magana ma baya so. To wani kuma ka da mai surutu in kuka je i wannan hira i dariya, har ma irin ka ganin ko zuwa kai ma kai mar dariya kawai kai tafiya ka. Kaga bai kamata ba, an gane. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu rinka koyi da abin da ma'aiki ce. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, duk wanda yake bukata wannan kasar din sai ya je gurin Malam Ubale dan kwana da wakin tofa. Allah ya kai mu gobe za a same shi insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai kowa gida lafiya. Sai ya mana addu'a. Ita ne ai. Gaskiya ne. An gane ko? Yawa. An sutulillah. An gane ko? Kamar inda na faɗa, wannan ita so ita yi masa akai ba shi da laifi. Wannan suka yi ba su san babu kyau ba sai suka ji babu kyau, daga nan suka tuba ba su da laifi. To wannan ya yi babu kyau bai san babu kyau ba, ya mutu bayan ya yi abun, to me hukuncinsa? Shine tambayan malam ko? To annabi alaihi salatu wasalam ya ce al'ummata Allah baya kama su akan laifi kwaya 3 zuwa 4. Na farko abin da aka tilasta maka, na biyu abin da kai a rashin sani, na uku abin da kai kuskure, kai zata abu kaza ne sai ka zo kai kaza, na 4 abin da kai bisa mantuwa. Wa'annan guda 4 manzan Allah ya roki Allah, Allah kuma ya karban masa. Saboda haka shi yayi akan bai san dokar ba, to Allah zai masa afuwa cikin waccan afuwa da manzo Allah ya nemo, an gane. Wanda isani ne ya ci gaba da shi ne yake da laifi, an gane. Wanda bai sani ba kuma to Allah ya masa afuwa. Shi yasa aka ce dama ai ta neman ilimin, wani kuskuren sai ana tafiya sai a gano ashe nan kuskure ne, to an daina yin sa, shikenan an yi gyara, an gane. Kuma dama haka addinin musulunci yake bukata, dan shi Allah baya son kona bawansa. Allah baya son kona bawansa. Shi yasa ko bawa yake yi abin da ake masa nasiha, i daina wannan abu, da ya daina shi kenan. Shi Allah abin da yake so kawai wadatarsa ta kai ya tattara kafiri da mumini duk ba su aljanna baki daya, kuma aljanna tana nan aji. Shi yasa manzo Allah ce idan abi in mutum ya saba Allah, abin da zaka ce mai ya tuba kawai, kofa Allah a hankace take ta tuba, yana yi Allah zai karba. Ba wani zunubi da zaka ji da Allah bai karba, babu shi. An ce sai shirka da Allah, ko musulmi je shirka, ai kaga ya lalace. Ka yadda da Allah yanda kake sallah kuma ka je ka sa gunki a gaba kana bauta ma, ai kaga lalace ta je ƙarshe. To da wuya ko kaga musulmi yayi wannan. To in bar da wannan ba wani zunubi da zaka auna shi ka dora shi haka ka ce ka tunkari Allah, Allah ya ce koma, babu shi zunubi. Kana tunkara Allah, Allah zai karba. Mun sani akwai wanda shi abun ma da yake fa dan lalacewa satan da kafa ne yake. Ka san ku ai lalacewa ta kai, da mutum ya mutu an kai shi yana sabon lukanin zai je ɗauko shi tono sai ya zazzage shi sai ya mai da shi irbi sai ya je wanke isiyar. Kaga ai tsiya ta kai tsiya. A zamanin manzo Allah yake an hana faɗa sunansa saboda ya zama mai imani, sai ta kai duk da zai musulunta, ma'ana zai sallama daina wannan abu, sai aka kai mace mata aure, aka kai ta budurwa, yi je tono sai sha'awarta kuma ijima'i da ita, sai hango mutane ya juya zai tafi, sai Allah izantar da harshen ta ce kai tsaya, ina da aure na mutu a cikin sutura ta, aka yi min sutura, aka lullube ni, aka ni daki na, aka binne ni, ka zo ka ɗauko ni, ka tono ni, ka sa min janaba, kuma ka banni a fili kana tsoron mutane, baka tsoron Allah yana kallon ka. To duk inda kai sai na bi ko ka dawo. Wannan ta sa idawo inan na ɗaya ta alkafa nan ya maya hankalinsa a tashi in rufe, sai tunaninsa ya bayi to ka tafi gun manzo Allah ka kai ma kukan nan ka tuba. Manzo Allah yana zaune sai gashi na kuka. Wane ne ice wane ne? Ce to me ya kawo ka kake kuka? Kai ba musulmi ne? Ya ce a ni musulmi ne. Ya ce to ka duk sai ya bashi labarin abin da yi. Sai annabi ce tashi ka fita, kore shi. Ka ƙara da mana nan azzalimi. Sai ya tafi daji yana ta kuka, ya ubangiji na je gun annabi Muhammadu ya kore ni, na san zunubi na ƙazami ne, Allah ka duba ni ka karɓe, na daina daga yau abin da ne na ba kuma ne na damarsa.
sai Allah ya turo manzon Allah Allah ya ce ya ma'aikin Allah Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka wannan bawan tun da izo ya haɗa fuska da kai sadda ka gan shi iganka Allah ya kankare masa zunubinsa saboda haka Allah ya ce ka je a kira shi Allah ya gafarta masa annabi ya tashi yana munna itura aka je aka nemo mutumin aka kashi sai annabi ce da sabai to ku kiyaye Allah inda kuke zatansa ba haka yake ba duk abin da ka zo da Allah zai gafarta maka ku kiyaye shi kun ga mutumin nan ba na zaton zai samu rahama amma wai sadda igan na gan shi Allah ya gafarta masa to ku kiyaye Allah rahamar sa tayal wata kwarai da gaske kai Allah ya gafarta maka je kai wanka ije wanka ya gama wankansa izo za a yi sallah a zuhur bayan manzon Allah sallah aka yi sallah a zuhur da shi yana cewa assalamu alaikum yana haka sai ya faɗi mutu ana annabi ya ce ya rage masa lokaci kankani ita buta Allah ya canja littafinsa dan aljanna ne shi yasa sai kana aiki karar na aljanna ne sai yanzu zai ka dadan wuta haka Allah yake kuma kana aikin yan wuta zalla yanzu wannan aikin me yake sai gashi ya da aljanna cikin awoyin Allah mai da shi annabi sai aka yi mai wanka iman sallah aka kai shi makabartar sabon manzon Allah kuma ya zama dan aljanna duk wancan barar da ya sha bagas Allah ya masa rahama to haka ne to rahama ba ta Allah ba ce to yayi masa to haka Allah yake shi kullum abin da Allah yake so ka gane shi igafarta ma kawai Allah ka samu dace to shine dalili na sai tambaya ta biyu ita ce yace wai sa zobe in ba na azurfa bane kamar a narka wani karfe daban ya halatta ko bai halatta ba sai an na azurfa kawai za a sa shine halal to sa zobe kowane iri ne ya halatta ko na karfe ai mun ga hadisin da ma'aiki alaihi salatu yake cewa da sahabin nan ko da izo zai bashi mace yace ka je ka samu zobe ko na karfe ne ko ba haka yace ba ko da an san hadisin ai ko yace gashi na cikin bulugul maram ga yanin cikin riyadus salihina cikin kashful gummati wai mu faɗi littafin da yake hannunmu nan kowa yana da shi an gane kaga annabi abin da yace masa da matar ta zo haka ta zo ta ya ma'aikin Allah na baka kaina annabi ya haka ta kalle shi iga shi baya son ta shi annabi zai aure ta ba shi kuma ta ce ta ba da kai ba zai ce baya so ba wani sabi ce ya ma'aikin Allah in baka so ina so ice yawwa ya ji daɗi to ya ji daɗi ai shi ka gani shi dai ba ta yi ba a kansa amma wani sai zo ya wuf sai ya karɓe masa sai ce to je ka nemo dan wani abu annabi ya ji daɗin wannan karɓar da aka yi masa ije ibuga bai samu ba annabi ce ka je ka samu ko bakin zobe ne na karfe ka je ka samu shi kaga annabi ya san kenan ana ɗaura zobe na karfe baki ba sai na azurfa ba shi a kansa dai na azurfa yake ɗaurawa har ma a jikin zobensa ya rubuta la ilaha illallah muhammadu rasulullahi an gane har ma umar ike cewa duk wanda isa zobensa wannan kan shiga ban daki da shi wani abin ki ba zai duro same shi ba mutukar rubuta wannan a jikin azurfa ya sa a hannunsa an gane ai to kaga shi yana sa na azurfa amma sabai suna sawa amma suna sa na karfe baki an gane to shine a takaice Allah saka da alkhairi